أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. wannan takaitaccen sako ne nake so in aika zuwa ga 'yan uwa musulmi da kuma wayanda suke hukuma, musamman hukumomin da suke da kishin addini da kuma kishin manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Idan 'yan uwa basu manta ba game da sha'anin wannan mutumin dan ta'adda mara kunya mara mutunci wanda bai da tarbiyya, yake fitowa duniya yake nuna tsiyarsa da dabancin da ya saba yi a harkan farauta, shine zai shigo da shi cikin addinin musulunci. Wanda suka bibi karatun da muka yi sako zuwa ga gwamnatin jihar Kano sun ji wannan maganganu da muka yi cewa ga abin da ya kamata a yi mana akan abduljabberi, akan abin da yake yi na rashin ladabi da keta alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai tsaye. Ba za mu gushe ba muna irin wannan kiraye-kirayen muddin bai daina irin wannan ta'asar ba. Ya zai ana abubuwa a ƙasashen waje na cin zarafin manzon Allah ana yi a nan cikin gida. Kowane mutum yanzu ya taso idan yana so ya kare akidarsa da wato ainihin manhajinsa sai ya fake da mutuncin manzo sallallahu alaihi wasallam. Abin da yasa za ga da yawa suna fakewa da manzon Allah saboda kowa ya sani ba abin da musulmi ke darajawa kamar manzon Allah, domin shine musuluncin ma baki daya. In ba manzon Allah ya ba musulunci. Ko musulmi duk abin da za ka yi idan aka ce wane ya taba mutuncin manzon Allah, to dole kowaye kai in dai musulmin kwarai ne kai ranka zai ɓaci, hankalinka zai tashi. To shi yasa suke bijirwa kamar shi wannan mutumin abduljabberi yake bijiro da abubuwa cikin littafanmu na ahlus sunna, yake fassara su baibai, yake juya fassaran ba dan ko ba sai dan saboda ya isar da manufarsa dan a kyamaci sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ya tallata hajjar shi da kuma aqidarsa. Allah hakika na farko da ya makara, kuma da'awarsa da kuma hakansa ba zai cimma ruwa ba, kuma duk yadda yake ji da kansa ba zai kai labari ba. Saboda haka na farko dai nasiha ta zuwa ga mabiya ahlus sunna, musamman waɗanda suke yawan turo mana sakonni kan cewa ya kamata a daga warware shubuhohin malam abduljabberi. To saboda haka ni shawara ta shine na farko dai za ku ga tun lokacin da ya taso da waɗannan haukan nashi da rashin tarbiyya da rashin ladabi ga annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma magabata, tun farko za ku san cewa malamai sun taso sun warware shubuhohinsa wanda ya bayyana kararrama duniya cewa makaryaci ne, mahayinci ne, dan duniya ne, dan iska ne. To tun daga wannan lokacin ya kamata ɗalibanmu na sunna su ja baya da tunanin abin da zai faɗa har kunnen su ya saurara. In dai har ka aminta da fassarar da aka maka a farko da kuma naƙadin da malamai suka yi a farko, ina ga bai kamata ya zamanto cewa kana sauraron maganganun wannan jahilin ɗan iska mara tarbiyya ba. Saboda Allah ma da kansu yana faɗi a cikin Kur'ani, Allah ya ce allazina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana, wayanda suke sauraron zance kuma suke bin mafi kyawanta. Zancen ma aka ce ka saurari ta ka bi mafi kyawanta, dai abin da ya zamanto ba mafi kyawu bane bi halatta ka saurara ba. Za ga malaman mu na sunna galibi manyan malamai sukan yi wato gargaɗi kan sauraron malaman bid'a. Baya halatta kwata-kwata ka saurari malaman bid'a bari har ka ji abin da wai zai amfane ka tare da su, saboda babu abin da zai amfane ka tare da malaman bid'a. Ba abin da suke tallata a hajar su da bukatar su da kuma manhajin su ta bid'a, wanda za ku ji ladabin babban abin da ya ciwo ga mutane a yanzu, wanda abin ya yi muni cikin abin da wannan zindiƙin munafikin yake yi. Za ku ga ya kawo hadisin da ake maganan mata sukan bi su wajen manzon Allah su nuna bukatun ya aure su, har ya fassara kalman bijirowa da kwarkwasa da rangwada. kalmar da ya amfani da ita wanda babu buƙatar dole sai na kawo hadisin, wanda in kun bi karatun Sheikh
abdulmuttalib ne nake gani, za ku ji asalin yadda ya warware shubuhohin. Ni dai nasiha nake yi, kalmar da ya je ya ɗauko ta wanda duk larabci ko mu da muke ƙananan ɗalibai wanda muke tasawa muka fara yanzu karatu a yanzu mu muka fara karatun, ai ba za ka ɗauko wani haukan ka zo ka ce za ka kawo shi da sunan ilimi ba da zamanto cewa ka samu goyon baya. Duk yadda za ka fassara ta, kalmar da za ta zo ta ce tana zuwa tu'uridu nafsa halin nabi sallallahu alaihi wasallam, tana gabato da kanta. Kalman tu'uridu gabatowa ya ce rakwarkwasa, ta zo tana rangwada tana rakwarkwasa a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tana cewa tana da buƙatan zina. Ka duba yadda ya ɗauki wannan kalmar ya jingina ta daga fiyayyen halitta annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kalmar tu'uridu kowa ya santa tana nufin mutum ya zo ya gabato da kansa, kamar yadda Allah ya faɗa wa'innan kalmomin da yawa a cikin Qur'ani, kamar yadda ya ce wa yawma yu'radu allazina kafaru alan nari, wato ranar da za a bijiro za a gabato da kafirai. Yanzu sai a ce idan an faɗa yawma yu'radu allazina kafaru za a gabato da kafirai, zai zamanto ana rakwarkwasa da su kenan. Wannan wani irin dabbanci ne da rashin hankali da rashin sanin tarbiyya islamiyya. Kuma mahaukata irinsu suna nan a masallaci suna kabbara da hauka da shiririta. Duk wanda zai munana ladabi da rashin ladabi ga manzon mu sallallahu alaihi wasallam, billahi la ilaha illa huwa, duk kalman da ya fito a bakin mu wallahi sai mun lafka mishi. Da aka kawar wani ya zo ya ji abin da nake faɗa wa ya ji abin yayi nauyi. Idan kana ganin abin da na faɗa yayi nauyi, to ka kwatanta abin da ya faɗa ma annabi, tsira annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shi annabi ne ala kulli fannin faddalallahu fannahu. Saboda Allah fa jama'a, sannan ka duba yadda ya ɗauko kalmar haja da sha'awa. Alakabi haja, kana da bukata ta, sai ce kana da sha'awa ta. Sha'awa fa ta zina, shine fa abduljabberi ya fassara wannan hadisin da shi. Da yadda ya ɗauko hadisin, kuka duba wannan littafin, gashi ibn kasir ya kawo hadisan, ba ma bukhari kaɗai ya ruwaito ba, hatta imamu ahmad ya ruwaito wannan hadisin a nan ba na wato ainihin wannan hadisin da ya magana kan karkashin wannan ayar wanda muke faɗi cewa in zai ɗauko irin wa'innan haukan nashi yayi naƙadi kan abin da ya zo cikin hadisan manzon Allah, to na rantsa da Allah har Qur'ani bai tsira ba, sai dai ko yana tsoron ya taba Qur'ani mabiyan shi su watsi. In ba haka ba, hatta Qur'ani ya zo da irin wannan abin da wato ainihin ya zo cikin hadisi. Duk wanda ya je duba cikin suratul ahzab aya ta 50 daidai, da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo bayani ya ce ya ayyuhan nabiyyu inna ahlannaka alaka azwajaka allati ataita ujurahunna, sai ce wa ma malakat yaminuka mimma afa Allahu alayka wa banati ammika wa banati ammatika wa banati khalika wa banati khalatika allati hajarna ma'aka, sai ce wa mar'atan mu'minatin, sai ce in wahabat nafsa halin nabi, da bace mumuna wacce take ba da kanta ga manzon Allah. Yanzu wannan ba da kan sai a ce matsayin zina kenan, in banda kai zindiki ne da mabiyanka. In ba zindikanci da rashin sanin madafa ba, da rashin sanin san zaman lafiya, da rashin girman manzon Allah, da ganin manzon Allah a matsayin kaskantacce, ya za ka ɗauko wancan hadisin? In za ka fassara wancan hadisin da wancan ma'anar, ka fassara wannan ayan ma da wannan ma'anar. Saboda ya san abu ne wanda ba zai ya fito kai tsaye ba, kuma ina gaya muku ku jira, da ya gama da sahih bukhari da muslim sai ya dawo kan qur'ani. Da ya gama da sahih bukhari da muslim sai ya dawo kan qur'ani. Saboda haka wannan abu da ya je ɗauko, gashi imamu ahmad ya rawaito hadisi mai namba wato ainihin ya zo wato tirmizi ya rawaito hadisi mai namba 3214, sannan imamu ahmad ya rawaito cikin musnad nasi min hadisi mai namba 2000 wato ainihin mai namba wato tirmizi ya rawaito ko mai namba a namba 3214 ya rawaito wannan hadisin, wanda imamu ibn kasir ya kawo shi a cikin tafsirin nan nasa. Amma ka duba yadda mutumin ne yake ɗauko abubuwa na rashin ladabi da rashin sanin abin da ya kamata yana yi, yana jingina a manzon Allah. Ka ɗauko hadisi yanzu haja, duk ko dai kai yanzu ka fara ka kawo larabci, ka fara koyon larabci, kai ka san kalma alakabi haja. Alakabi haja mace ta zo ta ce kana buƙatan ka aure ni, amma kai ka fassara shi a wai alakabi haja, kana buƙatan kai zina da ni. Saboda Allah jama'a, wai sai da annabi ya ji yayi, kuma ana kallon wannan abin na faruwa a garin Kano, an zura mashi ido. To ne ina faɗa ma uwan mu ahlus sunna da manyan malaman mu
wannan ba abu ne wanda ya kamata a tsaya a shiru akai ko kuma a tsaya a rabu da shi ba. Tsakani ga Allah ya kamata a tashi a hukumance, tunda a ilmance ya ƙi yadda a zauna, to abu ta hanyar hukuma mutumin nan a yi maganin shi. Ni wannan shine shawara na, abu ta hanyar hukuma, in ba haka ba zai jawo fitinar da ba za ta ƙare ba a garin Kano da kuma Najeriya baki ɗaya. Saboda haka ba za mu zauna mu ga ana taɓa mutuncin manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam ba, muna ganin ana yin yadda aka ga dama da mutuncin manzon Allah, sannan mu zo mu zura ido muna gani yana yi kuma an kyale shi ba. Da haka a hukumance, a ilmance ya ƙi yadda a zauna ta ɗaukan mataki, to a yi maganin shi a hukumance. Wannan shine magana, shine saƙonmu, kuma mun aika kuma muna sake aika, kuma ba za mu daina aikawa ba sai an ɗau mataki kan wannan zindiƙin munafikin Allah ta'ala, maƙaryaci, maha'inci irin Abdul-Jabbar. Duk duniya, duk Najeriya ba a taɓa samun maha'inci wulaƙantacce irin wannan mutumin ba. Inda rabon shari'a mutanen da suke bin sa Allah subhanahu wata'ala ya shirya da su. Mun san da yawa wasu su da ya fara shiga wannan harkar, da yawa wasu sai resignin sun dawo sun daina bin tafiyar, mun sani, kuma za su ci gaba da ikon Allah. Don haka shi da shi muke yi, mabiya mun san jahilci ke ɗiban su, suke irin wannan haukan, suke bin shi, kuma mun san daga lokacin da za su gane za su daina, kuma muna masa fatan shari'a. Amma shi tsinannen ya sani kuma ya take sanin, saboda wata hikidu da yake da shi kan addinin musulunci. To ta Allah ba kai ba, ta Allah ba kai ba. Wannan kawai shine sakon. Allah subhanahu wata'ala nake roƙo ya